karatu sai wani ɗalibi ya zo ya ce masa yana fama da talauci sai ce ka aure sai je ya aure ba kwancan hadisin ba da ake shafa da ya je ya aure talauci ya yi tsanani sai dawo ya ce wallahi malam talaucin nan ya karu sama da sai ce to ka sake ta ya ce a duniya amfani wannan fatawar taka ina cikin talauci kace in yi aure kuma na yi kuma talaucin yana nan kuma kace in saki to idan dama ka san zaka ce in saki me amfani da kace in yi yace a fatawar farko na ya tsammanin kana cikin ma'abuta suratul nur ne an gane ko da Allah ce wa ankihul ayama minkum was-salihin min ibadikum wa ima'ikum in yakunu fuqara yughnihim Allahu min fadli wallahu wasi'un alim na ya tsammanin a san nasibin kai to kaje kuma auren ya baka wahala to da yanzu kuma da ka gana baka fatawa to na dawo da kai suratul nisa'i wa in yatafarraqa yughnillahu kullan na'am in an rabu Allah zai wadatar da kowa da yalwarsa kenan shine yughnillahu kullan min sa'ati wa kana Allahu azizan hakim saboda haka dai ubangiji ta Allah shar'anta aure shi kuma shar'anta saki a cikin aure akwai alkhairai masu dimbin yawan gaske a cikin saki wani lokaci akwai waɗansu alkhairan sai dai ba sa bayyana ga dan adam ila a saki a koma sai a fi mutunta juna sama da ila a rabu yughnillahu kullam min sa'atihi kowa ya samu wadatarsa kuma sama da to kaga dukkan waɗannan alkhairai ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya saki na Hafsa mala'ika Jibril aka turo aka ce je ka ce ya mayar da ita fa innaha sawwamatun qawwamatun aka ce mai yawan azumi ce tana da qiyamul layli manzon Allah ya dawo da ita da umarnin Allah ma'ana Allah ya kaddara manzon Allah ya saki dan annabi haramun bane da mutum yayi ina ba ta fahimta amma ko manzon Allah ya jure ya zauna da wannan Sauda bintu Zam'a tare da ta manyanta ta girma saboda wannan ayar ta ce masa mai wasulhu khair da haka idan mutum ya yi abu cikin abubuwan da Allah madaukakin sarki ya ce matukar dai yayi ne ba da nufin wulakanci ba ba da nufin cin mutunci ba ubangiji subhanahu wataala ba zai zarge shi sai Allah ce ولله ما في السماوات وما في الأرض ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله وإن تكفروا فإن لله ما في السماوات وما في الأرض وكان الله غنيا حميدا ولله ما في السماوات وما في الأرض وكفى بالله وكيلا إن يشأ يذهبكم